da mun hanyar da zan samu wannan aikin. Kana da damar da za ka yi don girman Allah ka taimake ni. Kamal, garin ƙasa mun jaye. Ba a kunnen ka fa kana ji aka ce daman ta mutum ɗaya ce. Sannan kuma kana ce so kake wai mu barar ne gaba ɗaya ka jira mana lokacin ka zo. Kowa da lokacin sa. Wai a wani jam center ne ka gane shi ne? Wannan center ce ne ka san shi? Kai, wallahi idan na ce maka ni na san shi to ƙarya na maka. Kaka kuskura ko da wasa ka nuna cewa baka gane shi. Saboda wallahi idan ka ce baka gane shi ba, kaga duk abin nan da aka yi wallahi komai ya rushe. Lokacin nan da aka dade ana jira to lokacin yayi. Wai jirgi ka hau ka je gidan ka ɗauko ta da koya. Wani mitin ɗaya ne za a yi amfani da shi yanzu zai iya samun masa. Allah a rufa mun asiri a taimaka mu a ɗauke. Ni ne nake rike da iyayen gaba ɗaya ni nake ci da su kuma ko ce ma ba mu ci abinci ba. Ka taimake ni. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Menene class digirin nasa? 4.2 ne ni. Second class over. BSc Economics. Su ba da 5 million su tura maka, ni kuma sai ka kawo min cash. Miliyan 1,777 duka, wanda idan aka hada gaba daya kudin za a samu 3.8 million. It's okay, ka ba yaro na malam kudin. Lokaci yayi, Abuja ta yi kira. Ɗanka yayi kuɗi an gama.